Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah da salati da sallama ga Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama, ci gaba da tattaunawa da muke yi dangane da mu'jizozi na Al-Kur'ani da ke ƙara bayyana sakamakon ci gaba na kimiyya da fasaha da kuma ilmomi da Allah ke buɗe wa ɗan adam daban-daban. Mun tsaya a gabar da muke magana akan cewa halittar ɗan adam da yanda Allah ya bayaninta cikin Al-Kur'ani ta nuna hakikatan Al-Kur'ani mu'jiza ce, domin ta yi bayani karara filla-filla, babu kuskure, babu kwana, babu wato inda-inda, a daidai lokacin da kuma duk wani ilimi da dan adam da ke shi a wancan lokacin da ma na yanzu na wannan zamanin har yanzu bai kai ga riskar wannan ba. Har muka yi bayanin cewa wasu daga cikin masana fitattu a wannan bangaren, musamman embryology, masana ilimin halittar dan adam lokacin da ke cikin mahaifiya, sun kalli wannan bayanan har sun gyara rubutunsu, har sun yi wato ƙara tsarin yadda suka gabatar da bayanan, domin suna ganin cewa matakan da Alkur'ani ya bi wurin bayanin halittar ɗan adam su ne suka fi cancantar a bayanin su kuma a fahimci su cikin sauƙi ko da a makarantu na ilimin likitanci da abin da yake da alaka da wannan. Saboda ƙara fitowa da abin fili, yanzu za mu ɗauki ayoyin da suka yi magana akan wannan babin mu fito da abin da ke ciki na saƙo da imani da kuma bayani. Na farko Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad khalaqnal insana cikin suratul mu'minun aya ta 12 zuwa ta 14, yace wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. yace lallai hakika mun halitta mutum daga wani tsantsa na laka, mana tsantsar laka aka ware sulalatin min tin, sa'annan kuma muka sanya shi digon maniyi cikin matabbata na tsatsiya. Wato halittar farko ta dan adam an fara daga ƙasa wanda aka halicci annabi Adam, laka kenan. Sannan kuma sai Allah ya mai da halittar dan adam bayan annabi Adam ta hanyar haihuwa, ta hanyar wato dugon mani da ke shiga matabbata tabbatacciya, wato makariman tsatsiya, wato cikin mahaifiya kenan. Sai Allah ya ce sa'annan kuma muka halitta shi gudan jini, thumma ja'alnahu nutfatan thumma ja'alnahu thumma khalaqna an-nutfata alaqatan, sai muka mai da nutfa ta zama alaqa, fa khalaqna al-alaqata mudghah, muka mai da alaqa din ta zama mudghah, fa khalaqna al-mudghah idama. So daga abubuwa guda uku Allah ya ambata, ya faɗi nutfa, ya faɗi alaka, ya faɗi mudga, ya faɗi izaman. To wayannan kalmomi da Allah ya amfani da su a fassara ta kai tsaye sai a ce sannan muka halitta shi gudan jini, sannan muka halitta shi gudan jini muka mai da shi tsoka, sannan muka halitta tsokar ta zama kasusuwa, sannan muka tufatar da kasusuwan da wani nama, sannan muka kaga shi wata halitta daban. Allah ya halitta shi yanda ya so. Yace fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Saboda haka albarka ta tabbata ga Allah, shine mafi kyawun masu halitta. Babban abin da muke kira a nan wurin, Allah yana kira ga cewa mu kalli wannan halittar, mu imani, mu gaskata, mu miƙa masa wuya. Shi yasa a ɗaya gurin a cikin suratul mu'minun Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a suratul hajj kai yace ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi, ya ku mutane in har yanzu kuna da kokonto dangane da tashin alkiyama, fa inna khalaqnakum min turabin. Kamar Allah yana ce maka ne, mu da muka yi halittar muna gaya muku yanda muka yi halittar, da haka muna gaya muku za mu sake halittar ku. Mai hankali ya kamata ya gane, ala ya alam man khalaqa huwa al-latiful khabir, wanda ya sani bai sani ba, wanda ya halitta bai sani ba, alhali shine al-latiful khabir. Shin wanda ya halitta zai gajere shi kuma ya sake dawo da halitta? Shine ke cewa to mun halicce ku ne min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqatin libayyana lakum. Yayi bayani filla filla a cikin wannan ayoyi na cikin suratul hajj aya ta 5 kenan, yake bayani akan yanda halittar dan adam ta take mataki mataki. To abin da nake so mu fahimta a nan wurin, Allah na farko ya faɗi wato yanda ake halitta min nutfa. Kar mu manta sai a kusan shekara 400 baya ko ƙasa da haka aka gano cewa ma ashe ɗan adam yana samun halittuwa ne daga nutfa. Alhali Al-Kur'ani sama da shekara 1000 kafin wannan ya ce halittar ɗan adam daga nutfa ne. Kalmar kuma da Allah ya amfani da ita a cikin wannan wurin shine nutfa, ɗugo, saboda yanda ake halittar ɗan adam daga ɗugon maniyi. To mu je gaba ta biyu. Allah ya ce thumma khalaqnal nutfata alaqa, sai muka mai da nutfa din nan ta zama alaqa. Shine shi Professor Maurice Bucaille da ya tashi rubuta littafinsa, da ya kalli abin da Allah ya faɗa na matakin da adam yake shiga bayan ya bar matakin nutfa yake koma alaqa, sai ya ɗauko hoton kamar yadda muke ganin sa a fuskar talabijin ɗinmu a yanzu, sai ya ɗauko hoton ɗan adam a lokacin da yake wannan mataki na alaqa ya aje shi a gefe, sai kuma ya ɗauko hoton abin da ake ce ma alaka a larabci, domin kalmar alaka tana ɗauke da abubuwa guda uku ne a dunkule gaba ɗaya.
gudan jini kamar da Bahaushe yake faɗa haka take, domin bincike na ilimin kimiyya ya nuna cewa a daidai wannan lokacin akwai ƙwayoyin halittar jini tare da shi amma jinin baya gudana, yana nan kamar a kafe. Da hakan aka ce masa gudan jini. Haka ne, daga cikin siffarsa mafi sauki ta kurkusa shine cewa clot of blood, kamar yadda jini yake in ya daskare ko ya kafe. Amma shi akasin haka ne, jinin ne aka halicce shi a lokacin a daskare kafin a sa masa abin da zai sa ya gudana a jikin dan adam. Da haka ya cancanta a kira shi da suna alaka a matsayin gudan jini. Haka na a lokaci guda kuma alaka tana ɗaukar abin da ke ratiyuwa ko ke makaluwa, domin ta'allaka ya rataye abu kenan. Domin abin da ke faruwa da ɗan adam a lokacin da aka halicce shi a karan farko shine kuma yana zuwa cikin wato mahaifiya sai ya makalkale da wato ita rum din shi rahim din shine wato mahaifar. Rayuwarsa da makalewar da yake a jikin rahim wannan ya sa ya zama alaka. Kamar yadda kuma akwai wata daga cikin tsutsotsi ko halittu da Allah ya halitta wanda ake ce masa alaka a larabci. Wannan ka kalle ta ita ce hoton da muke gani yanzu a ƙasa. In ka kalli wato gaba hoto na farko shine human embryo, shine hoton da shi Professor Melus Bukai ya amfani da shi don nuna cewa dan adam ga yanda yake a daidai wannan lokacin in an ɗau hotonsa in an leƙa cikin microscope wanda ke iya hangowa wannan abu. A lokaci guda kuma in ka kalli leech wato shi wannan alaka din da Allah ya sifanta shi da shi, ka ɗauki hotonsa ga yanda yake. Don girman Allah ku kalli wannan hotuna guda biyu, kai ka ce hoto ne guda ɗaya, da girman kan da tsawon da kwalar da kwalmadar gaba ɗaya gata. Sannan kuma kamar yadda muka ga wannan licin gashi nan wato sassa haka shi ma dan adam yake a wannan lokacin sassa domin an fara samar da matakai na farko na samar da gadon bayansa da kasusuwan da ke bayansa wanda su ma kun sani suna tafiya ne sassa. Wannan dai gaba ta farko kenan ta halittar dan adam daga nutfa ya koma alaka kamar yadda muke gani. To haka nan kuma aka je gaba ta biyu shine kuma matakin da yake samun kansa kamar da muke gani a wannan hoto din shine kuma kasancewarsa ya koma mudga ita kuma kamar da Bahaushe yake fassara ta da gudan tsoka. Tabbas hakika haka ne, mudga tsoka kamar wato gwargwadon abin da dan adam zai gutsira ya sa a baki. To don haka in ka sifanta shi da tsoka ba kai kuskure ba. To kuma in ka kalli dan adam a daidai wannan lokacin girmansa da yanayin halittarsa bai wuce wannan ba, da ya fita daga wancan mataki na alaka lokacin da jini yake gudan jini yake daskare a tare da shi, mataki na gaba da yake shiga shine matakin kuma samar da shi kamar tsoka. To kuma a lokaci guda kalmar mudga tana ɗauke da ma'anar madug. Al-madgu a larabci shine tauna. Yanzu da mutum zai ɗauki abin da ake tauna kamar chewing-gum, da musa ana tauna shi ne, ka ɗauki chewing-gum mai ɗan yawa ka sa a bakinka ka tauna, in ka fito shi daga cikin bakinka za ka ga shacin haƙoranka a jikinsa. To shi yasa shi Morris Bukai saboda ya kalli irin halittar ɗan adam a daidai wannan lokacin da ke kwana 26 ko ƙasa da haka kaɗan, lokacin da ya samu wato ya shiga wannan mataki na murga, ya auna sai ya ga cewa a daidai wannan lokacin in ka kwatanta shi za ka ga cewa yana ɗaukar siffar kamar ka ce wato haƙora ne da aka tauna abu da shi. Kamar yadda manyan haƙora suke bayyana fili haka kuma ƙananan haƙora suke bayyana a jiki, haka nan shi ma sai ya hoton gashi nan kamar da muke gani a cikin talabijin ɗinmu, ga hoton ɗan adam a daidai wannan lokaci da ake ce masa mazga, a lokacin kuma ga hoton wato cingam da za ka tauna shi a daidai wannan lokacin. Sai ya zama wato ba wai kawai hakikanin halittarsa ba, hatta mazhar yadda yake bayyana a fili. Wannan yana gwada maka cewa dai hakikatan Al-Kur'ani ya kunshi ilimi wanda ke babu kuskure a cikinsa, daga wanda yake alhaliku al'alimu al'alimu alhakimu, mahalicci masani mai hikima wanda ya halicci halittu gaba daya tun daga farko har ƙarshe, kuma yake gwada maka irin ayar da ke cikin halittar dan adam. Shi sa Allah ce laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim, mun halicci dan adam mafi kyawun diri, mafi kyawun zubi, mafi kyawun halitta da kuma tsayawa da daidaito. Dan haka dai wannan ayar tana gwada mana ko wannan ayoyin suna mana bayani akan cewa bayanin da Al-Kur'ani yayi dangane da wannan al'amari shine abinda wato ilimin zamani na yanzu yake kokarin ganowa, ba ina cewa ma ya kai gare shi bane, kuma shi yake gwada mana cewa kenan kamar na faɗa a farko, duk sanda dan adam ya ƙara bincike da gano abubuwa tabbatattu a cikin ilimin zamani, to duk sanda kuma yake ƙara fahimtar saƙon da ke cikin Al-Kur'ani. Shi ya sanya waɗanda suka yi bincike a cikin Al-Kur'ani suka kuma wato fahimci abin da ke cikin sa na Al-Kur'ani, za ga cewa kullun ƙara gaskatawa da yaƙini da imani suke da shi, kamar Professor Morris Bukai da muka yi magana a kansa, wanda ya canza littafinsa ya shigar da waɗannan hotuna da waɗannan bayanai
bayanai din dan ya kusanto da ma'anar ga wanda yake bukata. Wanda ke son karin bayani mai filla a dangane da wannan yana duba littafin nan na Brief Illustrated Guide to Understanding Islam, kamar da muke ganin sa a cikin wato akwatin talabijin dinmu. Wannan littafi ne mai kyau, yana nan online, zaka iya download din sa ka karanta shi ka fahimce shi kuma ƙara imani da fahimta. Akwai abubuwa daban-daban da dama waɗanda aka ambata a cikin wannan littafi wanda suke bayani akan ilimin kimiyya da fasaha da zamani da ci gaban da aka samu, wanda ke ƙara fitowa da mujizan Al-Kur'ani da kuma tabbatar da gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam cewa wahayi ne Allah ya masa daga Ubangiji subhanahu wataala, kuma ya saukar masa da wannan littafi da yake gagara koyo, kuma dan ya zama shari'a da jagoranci zuwa ga imani da Allah da gaskata shi da kuma wato biyayya gare shi da kuma wato gaskata manzanninsa. A nan kuma ke daɗa jan hankali ga cewa duk wanda ke so wato ya samu rabota a duniya da lahira, to lalle ne hakika sai ya fuskanci Alkur'ani da zuciya buɗaɗɗiya, ya gane cewa wanda ya zo da Alkur'ani nan wanda ba a taɓa jin baki ƙarya a bakinsa ba ne, wanda baya faɗan komai sai abin da yake ya dace da wahayin da Allah ya masa. Sannan kuma ya gane cewa in ma hankalinka da hankalina da duk wani hankali na ɗan adam bai kai ga fahimtar abin da ke cikin Alkur'ani ba, sai mu tuhumi hankalin namu, mu gane cewa in akwai matsala to a cikin hankalin namu ne, ba a matsala wato a cikin Alkur'ani ba. Domin wanda ya fi kowa hankali shine manzo sallama, wanda suka fi kowa hankali sune sahabban manzo sallallahu da ya koyar da su. To kuma Alkur'anin an saukar da shi ga wanda ya fi kowa hankali ne, ya karantar da wanda suka fi kowa hankali kuma suka fahimce shi kuma suka karantar da mu suka yi imani da shi. Ashe kamata a ce lokacin da ni fahimta ta gajiya akan wannan, sai mai abin da Allah ke cewa waɗanda suka yi imani, wanda suke da imani tabbaci a cikin rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Alkur'ani dama tabbas hakika mafi yawancin sa fili karara yake, kowa zai iya fahimtar sa, amma akwai bangaren sa wanda ba kowa ke gane shi ba sai wanda ke da cikakken ilimi, ko kuma akwai abin da ma ba wanda ya san shi sai Allah subhanahu wataala. To amma wanda suke da cikakken ilimi, ar-rasikuna fil ilmi, suna cewa amanna bihi, mun yi imani da shi, kullu min inda rabbina, mun gaskata cewa da wancan din da muka gane da wannan din da bamu gane ba dan kadan, dukkanin su gaba da ubangiji ne. Amma wanda ke da ciwo a cikin zuciyarsa sai da kokarin sai ya gano, sai ya kwakwalo, har ma yana tuhuma ko yana kokarin karyatawa bisa karancin ilimin sa, wanda kuma wannan shine karshen jahilci. Domin jahilci baya zama ilimi, ban sani ba dan haka ya zama babu, wannan jahilci ake ce masa. Ilimi shine cewa na gane kaza dan haka gaskiya ne, ko kuma a na kasa gano kaza dan haka ina bincike. Amma ka ce dan ban gane ba kenan babu shi, to wannan ka gime da jahilcinka. Ko dan ban sani ba kenan ƙarya ne ko ba daidai bane, to wannan ka mai da jahilcinka ya zama ilimi. Ba inda jahilci yake taba zama ilimi. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.